masha Allah, alhamdulillah. Wannan ziyara karɓaɓɓar ziyara kenan, muna fata kuma Allah subhanahu wata'ala ya bada ladar. Gashi dai an riga an gabatar da addu'a, ga kuma an yi maraba to ga Imam Malam Nazifi, wayanda su ne jagorori na Hizbur Rahim a Darge da kewayenta, kuma har ma nan sabon bashin gabaki daya su ne jagororinmu, saboda su ne ainihin manyanmu a makaranta. Kuma mun gode da wannan ziyara. Allah subhanahu wataala ya saka da kuma Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da wannan ziyarar da kuma abin da za mu ji daga bakin malam insha Allah. Akramakumullahu, sai a ce mana wani abu na bangaren nasiha da kuma insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, sananku da kokari. Allah ya saka alkhairi. Ko da malam ya yi magana ya ce ina ɗaya daga cikin shugabanninsu a afuwa tawadu ne irin na malamai, amma ni almajirin malam ne, kuma ɗaya daga cikin almajiran Hizbur Rahim kenan, ina ɗaya daga cikin iri-irin ku ɗalibai. Kuma alhamdulillah kamar da malam ya faɗa, sunana Nazifi Jafar daga Darge. Ina ji wasu sun san Darge, kuma alhamdulillah muna cikin ɗaliban makaranta wadda ake cewa madarasatun Nurul Yaqin, far'u Hizbur Rahim, talamizatu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Masha Allah, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda yayi mana ni'imomi marasa kirguwa, wanda yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za mu zauna mai ta lissafin ni'iman da Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana, da ba za mu iya iyakance ni'iman da Allah yayi mana ba. Yana daga cikin ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya gare mu shine samun kanmu mutane, bayan muna mutane muka samu kanmu musulmai, bayan mu musulmai muka samu kanmu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan zaman mu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka samu kanmu cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, bayan zaman mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya kuma Allah ya ƙara ni'imta mu da ni'ima ya samu 'yan faida Ibrahimiyya. Bayan wannan kuma har yanzu muna cikin makarantun Hizbur Rahim. Wannan ba ƙaramin alkhairi bane, wanda wajibi ne mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah yake umarni gare mu, isa azana rabbukum in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana umarni cewa in yayi ni'ima gare mu mu nuna godiya, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sai mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka shaida mun gode maka akan ni'imomin da kai mana, waɗanda muka sani da wanda mu sani ba, na zahiri da na batini. Allah mun gode maka akan dukkan ni'imomi, kuma Allah ka ƙara mana ni'imomi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkan maulan mu Shehu Ahmad Tijjani, albarkan maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, albarkan maulanmu Sheikh Muhammad Balarabe radiyallahu ta'ala anhu ajma'in. Bayan wannan alhamdulillah, da yake ina gaban malam, to kuma duk abin da zan faɗa sai dai ya zama me yake tun da malam sun bada umarni kai ya zama innahum ko me yake shay la asilahum amran, ya zama dole sun ci a ce wani abu to zan faɗa, amma ba dan haka ba da na ce wallahi alhamdulillah marhaba da aka yi na karanta mana kasidan Hizbur Rahim, wanda daman shine takin Hizbur Rahim. Duk inda Hizbur Rahim take, wannan shine abin da ake tarban baki da shi, ko 'yan gida duka dai baki daya. Wannan shine abin da ake, wanda kuma addu'an nan ya kunshi dukkan alkhairi baki daya. Ina ganin aya iya wannan ma aka yi ya wadatar. Amma alhamdulillah karkashin umurnin shehi da kuma bin umarninsu kamar yadda suka bayar, shine zan dan yi mana magana musamman akan makaranta. Alhamdulillah, a matsayin mu na ɗalibai, babu abin da yake faranta mana rai a ko da yaushe irin mu ga ɗalibai iri-irin mu suna karatu, saboda mun tabbata in dai ana neman ilimi to wallahi alkhairi ba zai ƙare sauka a wuri ba. Amma in ya zan za a mai da ilimin addini baya, a jefar da shi gefe ɗaya, to duk yanda kake ganin wannan abin alkhairi ne, wallahi sharri ne. Ashe alhamdulillah
muna godiya Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da wannan ni'ima na kasancewar mu ɗalibai, kuma wannan shine asasi na rayuwa, shine tubali, ina ce asasi tubali ko ginshiki na rayuwa. Mutum ya zan ya samu ilimin addini, amma in baka samu ilimin addini ba, rayuwanka ba ta da bambanci da rayuwar dabba ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, ya girmama ka, bayan ya halicce ka sai ce ka san dalilin da na halicce ka, ai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kai mutum ban halicce ka ba sai dan ka bauta min, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana neman ku je ku tara man dukiya, bana neman ku tara man abinci, duka wannan ba dan shi ba, a'a na yi ku ne dan ku bauta mini. Ita ko bauta Allah babu yanda za a yi ta ba tare da an san yanda za a yi ta ba. Ga suna alhamdulillah kannan mu mata, yanzu aka ce wadda bata taba yin miya ba, na'am, to haka, to masha Allah, afuwa ko wadda bata taba yin miya ba, bata ga yadda ake yi ba, sai a ce ta zo ta yi miyan kuka ko miyan guru, a bata ga ruwa nan, ga magi, ga tumasir da sauran tarkacin kayan miya, a ce zo ki mana miya. Da Allah kina ganin in ta miyan da za ta shawo? Na'am, sai dai an yi wani abu za ta shawo? In ma dai gishiri yayi yawa ko kuma watakila ma tumatirin ba za ta yanka ba, za a abin nan za su zuwa shi haka ne kawai. Kenan dai a takaice miyan ba za ta shawo ba, ba za ta yi kyau wa miyan. Don mene ya sa miyan ba ta yi kyau ba? Saboda ba ta koya ba ko? To in dai a miya da sauran wasu abubuwa daban, matar da bata iya ɗinki ba sai ki kai mata a tamfaki sabuwa da tallawance, yanka ga sizo ki yanka kimar riga da kaya, a ganin watakila kwar zaki da sai ka suka tayi ma a tamfata ki filla ko kawo sai ta kaga za ta bata maki a tamfa ko. To haka duka abubuwa na rayuwa wanda sai an koya ake yi, to balantana kuma ibada da ta zama ita ce ruhin rayuwa. Kaga ibada wajibi ne a koye ta. Ina za a koyi ibada? A makaranta ko? Bahaushe yana wani karin magana yake cewa kar ka yi riga malam masallaci. Me ake nufi da kar ka yi riga malam masallaci? A'a, ba Hausa bane mu? Kar ka yi riga malam masallaci, me haka yake nufi? Kar ka riga malam masallaci, ka jira saliman ya zo. Ai an fi sun ma ka riga ne masallaci dan ko da zaka zo, ko da zai zo kai na filfili. To ya ake nufi kenan? Abin da ake nufi ka fara zuwa makaranta sannan ka je masallaci. Kenan kar kai daga malam masallaci, ka fara zuwa wurin malam kai karatu sannan ka je masallaci kai sallah. Allah subhanahu wataala ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'buduni ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ku fara sani na kafin ku bauta ni, in ba ku sani ba ta za ku bauta ni ko. amma inda wallahi masalul ala, kamar da muka faɗa a wurin miya, wancan ta yi miyan ba da shawar sai da bata koya ba, bata iya ba, da sauran duka abubuwan rayuwa. Ashe alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya ce mu dama mashi ibada, amma abu na farko da ake so gare mu mu fara koyon karatu ko mu fara koyon karatu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace aya ce Allah ya fara saukan mashi lokacin da za a fara saukan mai alqur'ani? Iqra ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga ba a ce mashi usalli ba ko sun ba wasu abu aka ce aka fara yi mashi ba alqur'ani, sai aka ce a'a iqra, fara yin karatu, yi karatu ko. Ashe ka ku ga karatu yana da wani tarin sirri, inda duk alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam da za a bashi manzanci, bayan an bashi ba a fara saukan mai komai ba daga alqur'ani sai iqra. To ashe karatu na da muhimmanci gaskiya. Haka dan Allah mu jajirce, mu tsaya tsayin daka, mu koyi karatu, mu koyi karatu wanda shine ribar rayuwa. In ya zama mun yi karatu ba tare da in ya zama mun yi rayuwa ba mu yi karatu ba, to wannan rayuwar ba ta da albarka, ba ta da amfani, bal ƙara rayuwar dabbobi da rayuwar da aka yi ta ba tare da ilimi ba. Daga da Allah mu jajirce a cikin neman ilimi wanda shine alkhairi na rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan wannan turba ta makaranta, akan ɗariƙa ta Shehu Ahmad Tijjani, akan wannan finat Ibrahimiyya. Allah ya tsare mana imani mu ya ƙara mana imani. Abubuwa da yake lokacin karatu ne kuma ba na shigo don in majalisi ba. To haka Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi da kokarin su da suka yi tare da mu. Allah subhanahu wataala ya taimake su. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan makarantun mu na Hizbur Rahim duk inda suke, Allah kai musu gudunmuwa ko ka ƙara musu gudunmuwa. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai afwa da wannan zan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akramakumullah, mun gode sosai. Ai wannan shine karatun gabaki daya, wanda alhamdulillahi ko da bamu ce komai ba ma a nan makaranta iya wannan muka saurara, to mun gama tattare ribobin mu da muka zo nema a wannan safiya ta yau ko kuma a wannan wuni ma gabaki daya. Da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sa duka abubuwan da muka ji ya zama sun mun yi amfani da su na daga nasihohi da kuma shawarwari na bangaren neman karatu. Mun gode sosai. Allah subhanahu wataala ya saka da lafiya. Sai ayi addu'a insha Allah. Bismillah ga kula ayat ayi. Fatiha da salatul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.